akbar, Allahu akbar. Masu kallon mu kamar yadda kuke gani a halin yanzu ana dab da fitowa daga mai martaba sarkin Zazzau, inda ake shirin gabatar da sallah daga nan fada mai martaba sarkin Zazzau da ke nan Zaria. A halin da kuke gani tawaga ne na fada mai girma shugaban ƙasar Najeriya, inda chief of staff na fada mai girma shugaban ƙasan ya samu halarta kamar yadda kuke gani a halin yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan tarin zunzurutun dimbin jama'an da kuke gani wanda suka samu halarta kenan a halin yanzu ta ko'ina al'umma ne daga birnin Zazzau suke fitowa domin samun halartar jana'iza na mai martaba sarkin Zazzau a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuke gani ko ta ina al'umma ne suke fitowa domin su ga sun samu daman halarta na sallan jana'izan a halin yanzu. Kamar yadda kuke gani ga mai magana da yawun shugaban ƙasar tarayyar Najeriya nan Garba Shehu a halin yanzu shi ma yana ƙasa tare da tawagan mai girma gwamnan jihar Kaduna, duk dai a wajen ƙoƙarin gabatar da sallan jana'iza a halin yanzu daga nan fada mai martaba sarkin Zazzau.